Affiliate marketing business is a scam. Haka mafi yawancin mutane suke gaya, wanda ainihin wannan business ba haka yake ba. So ya kamata mutane ku rinka gane bambanci da yake tsakanin irin su affiliate marketing din nan da kuma irin Ponzi scheme da kuka sani. Shine abin da za ku rinka sa kuɗi ana ba ku kuɗi. Misali ka sa 2,000 a rinka baka naira 50 ko ka sa 2,000 bayan sati ɗaya a baka 10,000 ko kuma misali ka tura 2,000 sai a baka 6,000 bayan awa ɗaya. To ire-iren waɗannan abubuwan ba affiliate marketing bane kuma ba online business bane. Waɗannan su ake kira da Ponzi scheme, ma'ana scam project ne ire-iren waɗannan. So affiliate marketing yana ɗaya daga cikin abin da ake kiransu da digital skills, ma'ana kasuwanci da ake koyon sa akan internet kuma a yi amfani da shi akan internet, a samu kuɗi da shi akan internet. So da banda shi da irin su forex trading, su crypto trading da sauran ire-iren waɗannan abubuwan, duka abubuwa ne wanda suke kan internet kuma ana amfani da su a samu kuɗi ta hanyar amfani da waya. So amma duka waɗannan abubuwan mutum ba zai iya samun kuɗi su ba sai yana da ilimi. So ni dai iya abin da na sani shine a online akwai abubuwa da yawa legit online business wanda ake samun kuɗi, amma mafi sauki wanda na sani shine affiliate marketing. Dan affiliate marketing shine ka sayar da kayan wasu ka samu kuɗi da shi. So idan kana so ka koyi wannan, yana da kusan sauki da zaka koyi shi, amma dai aka ce business dama dole sai mutum ya yi kokari a kai. So in dai kai ma kana so ka koyi wani business affiliate marketing din, link yana kan bio na ko kuma akwai number waya na kan bio na, ka je ka taba kai mun magana ta WhatsApp, dan Allah da zaka samu cikakken bayani akan affiliate marketing. Allah ya samu dace.